kwamba ma na san Ibrahima ba a yanka ba shi nashi na ƴaƴan shi an yanka kuma yanzu yana hannun makiya miyagu babban ban ga abun da ya raba Buhari da Yazid ba wancan Yazidun zamanin Imam Husaini wannan Yazidun zamanin Maulana Musharrafuddin Malam Zazzaki abunda muke gani goma ga Ashura muzabura mu cika Abuja mu zama ƴaƴa na halatti dama babbakun kaya baka zuciya kuma da son sha'ada a mutu ko a yi rai maulahu Sharafuddin Malam Zazzaki abinda za mu je kada mu tsaya cikin garuruwanmu muna muzahara muna labbaika ya Al-Zazzaki labbaika labbaika ya Husain Imam Husain wallahi yana tare da Malam Ibrahim.